Dan dimul barka da wannan lokaci. Muna lafiya a estadi ya lamari a ƙurar rayuwa. Alhamdulillah. Wace tambaya na zo na ma? Ai ka san ina da amsoshi da aka tambaya abin da aka tambaya. Wani bidiyon ka ne aka ga yana ciyawa a gari, ka yi bidiyo da Adam A Zango. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Mai dubin nasara dan mama zaka ce min. Ina ganin Adam A Zango Ali bin Hatim da ina tuna. Domin na ga sarakuna sun kai guda 90 amma har yau ban ga sarki irinsa ba. Na ga sarkin Katagun, na ga sarkin Al-Andalus, har sarkin Singapore na gane sarakunan Najeriya. Na ji ba ban ga sarki mara girman kai irinsa ba. Kuma abin da zai baka mamaki, muna gama gaisa da shi kawai ya gogan naira 200,000. Na ji na dumurmure, na rasharshare, kawai na je na samo shaddori da yariddika. Kwana ga ina on school, ina swaga, ina binni na san raina. To ba dole in ji daɗi ba. Gaskiya ne, wannan gaskiya ban ga laifinka ba. To me zan ce da Adam A Zango, ai sai godiya sai san barka. Wannan haka yake, gaskiya ne. Wallahi tun da nake har yau ban ƙara ganin sarki irin Adamu ba. Duniya ta maliki yawmiddini. Ai da sarakuna kai ina ba ɗan wasan kwaikwayo shawara ma su dinga koyi da Adam A Zango. Bai da girman kai, kowa nasa ne. Nan kamusu nan. To wannan godiya muke da wannan amsoshi da ka bamu, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Masha Allah, mun gode.